sannu magaji. Ba matsala dai ba wata. Ba wata matsala. To masha Allah. Magaji. Na'am. Allah ya tsine maka. Kamar ya? Allah ya walakanta ka. Allah ya daidaita rayuwarka. Allah ya wargaza ka. Allah ya maka albarka magaji. Allah ya daidaita rayuwarka. Ka daidaita a rayuwarka. Allah ya baka duk abin da kake nema duniyar lahira. In the day of destruction, there is no retreat and no surrender. Passion, extraction, and deception. This is the way you can be in hell. Ƙarshen makirci. Da yau ni Allah ya bani sa'a. Lami na kada ki a ƙasa. Wallahi shaƙe ki zan yi ki mutu wallahi tallahi. Malam ka ji kalaman da take faɗi a gaban ka? Ki ringa magana sai ka ce ba musulma ba? Ƙarshen makirci. In the alignment of the sentiment, in the alignment of the treatment, in the alignment of the jealousy. This is the remorse. Ƙarshen makirci. Kora mata abin da ya kawo mu nan gida. Har yanzu wannan ke kike saka ko da ɗaya kin gagara ki haifa kaman ba mace ba. Wallahi baki isa ba. Me ba da takarda da ke. Ba za ki bi daga. Ƙarshen makirci. Feeling or showing envious or resentment of someone, there is achievement, possession, or persistent advantage. Ƙarshen makirci. Wannan ya fara sa mana ido. Za a kiyaye oga. Ai ni ma haka nake gani. Ke kin riga kin sani duk abin da ya dace nayi, na riga nayi. A ce kana gani doctor, mataka ta kasa haihuwa? Matsalan nan ba daga ke bane kuma ba daga ni bane. Kaga kenan ma ashe matsalan mai sauki ne a gare ka. How to end up with sinful, how to end up with suspicious, how to end up with no partner, and attractive involvement in someone else. Ƙarshen makirci. Saboda kishiya wallahi ba a baso bace. Kina ganin wannan abin da kika dauka yanzu shine mafita? Ba na kaunar amin kishiya. Plywood Pin Production blocked to the blockbuster movie year of 2021. Wannan ba shine mutumin da Abba ya kora ba? To ni zan yi mata dole, kuma dole sai ta so ni. Ita fa kake so ba shi. Kuma yaran ku kenan? Kwarto malam kwarto. La malam ga kwarto. Inna lillahi malam. Ina ina. Kwarto. Ina zuwa. La ya kama ka ƙara yusura yanki. Gaskiya kawata ba zan iya yanki kina cikin tashin hankali. Wallahi ina cikin tashin hankali. Gaskiya kawata akwai babban matsala. Story and screenplay, Jibril Musa Plywood, producer MB Dan Hajiya, assistant director G Sardauna, co-producer Halifa GY. Ni dai ina son na haihu. Haba Halima ya kike wannan magana ne? And the directed by the silent achiever, the Nakba, the Noah and the achievers of always tired, Mubarak Ahmed GY. When the start, there is no beginning. When the beginning, there is no ending. This is how it ends. Ƙarshen makirci. Rana kai. Ban ci abinci ba, amma na so in samu kan mutum na ci. Kan mutum. Yalla bai ai na faɗa maka. Wannan na ga miki ya ci kai. Duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare.